Kungiyar Federation Niger ini ta gudanar da taron manema labarai a ranar Lahadi 25 ga watan Fabrairu 2024 a nan ɗakin tarurruka da ake kira Palais de Congrès, wanda ya hada da zaman wani tare da masana irin su Professor Isufu Yahaya, malamin tarihi a Jami'ar Abdul Mumuni Diofo, domin yin nazari tare da yin raskwana don ganin cigaban da aka samu ko kalubale tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuni 2023 domin gano hanyoyin da suka dace a bi domin gina sabuwar Niger a turbar da ta dace. An gabatar da taron manema labaran ne tare da tir da Allah wadde kan rikicin Isra'il da Palestine, inda anan gida Niger irin matsin lambar da kungiyar ECOWAS ta sa ma kasar Niger tare da saka ma kasar takunkuman kare tattalin arziki na sai an mayar da Bazoum kan karagal mulki bayan kifar da shi daga kan kujera. Ana cikin wannan yanayi na keke da keke tsakanin kungiyar ECOWAS da kasar Niger ne shugabannin Mali, Burkina Faso da kasar Niger suka yi hadakar kungiyar yankin Sahel cewa da Alliance des Etats du Sahel AES a turance, inda da bisani suka sanar da ficewa daga kungiyar ECOWAS. Sai dai a ranar Asabar 24 ga watan na Fabrairu 2024 shugabannin kungiyar ECOWAS sun gaugauta sanar da janye dukkanin wasu takunkuman kare tattalin arziki da suka kabawa kasar Niger a babban taron da suka gudanar a Abuja tarayyar Nigeria domin karatuwar azumi ta bakin shugabannin kungiyar. Wannan kungiyar da aka ce ma sai da yawo ko ECOWAS ta tabbaki mayan matakin ne waɗanda ba su dace da rayuwar al'umma, matakin ne waɗanda mun gano da Turawa ne suka tura ta bisa su biya buƙatar su, matakin ne lalatu wanda suka gurɓata rayuwa Niger da Burkina da Mali. Alhamdulillahi ƙasar Niger mutane sun gane sun yi dabubu sun yi Allah wa daidai wannan kuma shi ya kawo korar faranshi daga ƙasar mu. Muna bisa kan gabakan mu, ba mu yarda yau ba mu yarda gobe mu ɗauki wannan arka ne na sai da yawo na sai da yawo. Sai dai a nasu ɓangare, 'yan ƙasar Niger na kallon ɗage wannan takunkumi a wani salo na yaudara kariya bayan bugu. Hajiya Maryama sakatare mai kula da harkokin waje a cikin kungiyar Niger Uni cewa ta yi wannan takunkumi na jiya, taron da suka yi aka ɗauke takunkumi, to mu ba mu ma san ba ma abin da ake yake faruwa tunda mu Niger ba ma cikin ECOWAS. Mu huta ECOWAS mun kama tamu tasha daban, mun kama tamu tafiya daban, kuma tafiyan nan ta AES da muka kama nan mun yi nisan da ba ma yawaye kuma ba ma jiran kira. Tahiyan namu ta yi nisa, ba za su iya su maido mu baya ba, kuma duk wannan saddabarun a maido mu baya ne komowa ECOWAS. ECOWAS da Mali da Burkina tahiyar da mun kai ta yi nisan da za mu dawo baya, wannan a manta da zancen maido mu, ba ma jin kira. Sannan kuma wannan takunkumi kansu sun kafi damar takunkumi, sun yi keta ta ci su, sun yi abu ya aiho musu ɗaba ido, sun rasa abin yi yanzu. Shin wanda yake son hidama takunkumi mai son ya ma da sauki ya barka wata bakwai? Don haka mu wannan takunkumi bai muna ba da suka hidda, kansu sun kai ma sun yi man Benin da Nigeria ne, kuma sai suna ɗaukan magana cewa wai don watan azumi don tausaya ma al'umma. Ba mu gode ba, ba mu gode ba. Su bar takunkuminsu, waye ne ya matsu? Nigeria ku ne kuka matsu, ga mutanenku nan sun hito sun zo gudun hijira Niger. Mutunan da kace za ka kashe ya dawo yana maka renon 'ya'ya.